ku danna subscribing domin daga zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku ya. Binta ce a kwance kamar bacci take da na kalle ta. Amma fa na ga tangaman nonon nan nata a buɗe. Gashi kuma ta yi wani wawan kwanciya cinyoyinta duka a buɗe. Ga su farare ƙal. Ɗayan nonon har yana leƙowa daga cikin riga. Yayin da can kuma ta gyara ƙafafunta kawai sai na ga wannan durin nata. Gashi nan ta aske shi a asku. Tana ƙara buɗe ƙafafunta sai na ga ƙofan dorin ya buɗe har wani ɗan jajaja ya leƙo ga ɗan tsakanta nan. Can sai na ga duran da kyau yana ƙara buɗewa yana ɗan motsi da kansa. Na waiga daga babu mai kallo na. Sai na matsa kusa sai na ga ɗan tsakan da ke cikin durin nata. Sai wani motsi yake wani ruwa mai yauƙi yana malalowa daga cikin durin nata. Ai kuwa a nan a take a gurin. Burana ta miƙe ta yi cir. Na haɗi yawo da ƙyar. Na waiga na gaba mai kallo na lallaɓa a hankali na koma bakin ƙofa na leƙa. Ban ga kowa ba sai na fita tsakar gida. Duk wannan lokacin da nake wannan yunƙurin burattawa a miƙe take. Na sa hannuna ɗaya a cikin aljihu na riƙe ta. Na ce anti. Na ji ta yi min gyaran murya irin alamun kamar sallah take din nan. Sai na ce oke to ni ma shi kenan bari in fita. Sai mai kamar na fita na dawo a falon da Binta take kwance. Na jawo ƙofa a hankali na rufe na sa kwaɗo amma ban datse ba. Sannan na kunna wuta yayin da fanka sai busa ta take da kwanciyar nan. Ta fara ƙafafun daga turin nan ja ɗan tsaka sai motsi yake. Nonon na ta gaba ɗaya yanzu sun ƙara fitowa fili. A zuciyata na ce kai an yarinyar nan ba mafarki take wani yana luba mata burawa. Na zo gefenta na zauna na ɗora hannayena akan cinyoyinta. Sai haɗiyan yawo nake yi da ƙyar. Saboda na riga na sa a raina cewa lallai yau sai na ci wannan kasuwar. Ɗora hannuna akan ciyoyinta ina shafa a hankali har na miƙe hannuna har daidai saman durin nata na shafa. Na saka ɗan yatsa na daidai inda wurin yayi janna na shafa shi wani ruwa mai yauƙi wani farin ruwa ya taɓa hannuna na kama ɗan tsakan na murza. Kawai sai naga ta yi wani ajiyar zuciya ta ƙara gyara kwanciya. Na miƙa hannuna ɗaya akan nonuwan nata na fara matsa a hankali ina murza ɗan tsakan. Matsa nake a hankali ina murza ɗan tsakan. Can ko na luma yatsa na guda ɗaya a ciki. Na ƙara ware ƙafafunta. Ina so kashi a hankali. Can da na zaro sai na ƙara luma yatsu guda biyu. Na joran ya buɗe sosai wannan ruwan mai yauƙi shi kuma sai ƙara wani zubowa yake. Na murza mata kan nono can. Na duba na ga alamun baccin ta kawai take cikin kwanciyar hankali. Na har fito da nonuwan nata duka guda biyu na sa bakina akan kan nonon nata guda ɗaya. Na fara tanɗe shi ina tsotsa ina murza ɗaya yayin da ina saka mata yatsuna guda biyu a cikin wannan jan ramin nata. Ta wani ware ƙafafunta sai ajiyar zuciya take. Sai wani karkada kai take kamar jaba ta faɗa koko. Can ni ma na tsuma sosai. Da tashi kuwa na kwaɓa wandona. Kan kaciyar nawa ni ma sai wani ruwa yake mai yauƙi. Na zo na ƙara buɗe ƙafafunta duk da dama a buɗe suke. Na zo na ƙara tada wannan jan ramin nata da yatsuna guda biyu. Haiku na soka mata wannan jelattawa. Ka ji suɓul. Ta shige gaba ɗaya a hankali na fara mata gwatso sai wani nonon ta sun wani karkada. A raina na ce wai dama haka Binta take da daɗi shi yasa ƙawayen take ce mata Binta siga. Na riga na daɗe da sanin cewa yarinyar nan yar bariki ce. To amma dai yanzu ni ma ina kwasan rabona can ko ina zarawa a hankali daɗi ya kwashe ni na fara buga mata gwatso da ƙarfi. Kacicab. Can sai ta buɗe ida
ta buɗe baki da niyan ta yi magana da na buga mata wani gwatso har sai ta kasar buɗe bakin idanunta suka yi wani fari alamun daɗi ya ratsa ta. Haka ta kyale ni ta ci gaba da buga mata gwatso har sai da na kawo na kwanta a kanta, kwanta a kan nonuwanta, ta kuma hannunta a ware na rungume ta. Can bayan da muka gama saita numfashinmu ne, sannan ta wani turi ne, ta ce haba, ya za ka min haka, dama abin da kake min kenan in na yi bacci, yau Allah ya kama ka. Na ce a'a, da ka take ci wallahi. Ke kika wawan kwanciya ni kuma hankali na gaba ɗaya ya fita daga jiki na, wallahi na kasa controlling ɗin kaina sai da na miki wannan aika. Ta kalle ni ta ga buran nawa ga ta nan tana reto, sai wani ruwa ne mai yake daga jikinta. Ta ce kuma a ciki ka zuba min dan baka da mutunci, yanzu idan ka je ka kai min lodin kwance fa. Na ce mata ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Ta ce wallahi ni kuma na alƙawarin wallahi sai na tona maka asiri. Na ce a'a. Na tashi na sa wandona zan fita. Ta ce ina za ka je, ka dawo mu gama magana mana. Na ce to. Na dawo na zauna yanda ita ma ta gyara jikinta, sannan ta zauna ta haɗa ƙafafunta. Ta ce tun tsawon wani lokaci ne in nayi bacci kake zuwa kana ci na. Mu haɗa kashi na gaba. Kar ku manta a yi mana subscribe. Wannan labari ne suna Binta Suga. Al'amarin Hassana kuwa ba a cewa komai sai dai a ce Allah ya kyauta, saboda ita ta kasance tun da ta wannan balagar ba abin da yake bata matsala irin durinta. Kullum da ta ga maza sai ya riga mata zut. Duk wani namiji da yake shiga gidansu inda ya dan fara girma ya fara balaga ko kuma wanda ya balaga ya san bata da abokin wasa sai namiji. To akwai wani almajiri wanda ba irin baran nan suke ba, amma yaron gidansu ne. To tana yawan wasa da shi, kun san almajirai ba su da kaya sosai. To akwai wani wandonsa da yake sawa mai sharara. Hassana fata da aiki sai kallon burarsa a koda wani lokaci. To kuma iyayenta dama ma'aikata ne, babanta ba mazauni ba ne, wata kuma ma'aikaciyar asibiti. Sai almajirin yana shigowa ana cewa da shi Murtala, sai ta ce mishi Murtala zo. Sai ya ce ke ban san rashin kunya, ke kin raina ne. Sai ta ce an raina ka din mana, ka zo na ce. Sai ya zo ya ce gani ransa a ɓace. Sai ta riƙe hannun shi ta ce ka zo wani aiki za ka yi a ɗaki. Sai ya ce to. Ya je ƙofar ɗakin ya tsaya ya ce nuna min abin da za a miki. Saboda shi da Murtala ya san take-takenta. Yar iska ce, ba ta da aikin yi sai wasa da maza da taɓa su. Kuma gata ba ta sa rigar nono. Shi kansa wani lokaci in ya kalle ta burarsa miƙewa take, amma baya son ya nuna mata cewa yana sha'awarta saboda shi bai taɓa yin harka da mata ba. Sai ta ce masa ka shigo mana, ka tsaya matsoracin banza. Tana magana tana girgiza kirji, nonon tana rawa, kan nonon ta dama sun riga sun turo riga. Murtala na gani sai gindin shi ta fara miƙewa. Kun san sabon shiga da sabon shiga. Ita dama dai gashi ta ɗana wani yaro ɗazu, yanzu kuma ta ga mai babban bora dole za ta zo. Ya shigo ɗakin ya tsaya ya ce menene. Sai ta ce nan bayan ƙofa ne za ka yi min wani abu. Sai ta dawo gefen ƙofa, yana shigowa ko sai ta tura ƙofa. Ta ce ɗauka na za ka yi ka ɗaga ni, wani abu zan ɗauko asili. Ya duba ya ga sama ya ce to ni ban ga wani abu da za ki ɗauko ba asilin ɗin nan, kuma ta yaya zan ɗauke ki? Ta ce ka ɗauke ni na ce maka. Sai kawai ta zo ta kama shi da kokawa za ta hau bayan shi. Kawai tana danna ma Murtala nono sai ya ji jikinsa gaba ɗaya ya yi la'asar, burarsa ta miƙe. Sai ya tsaya, sai ta hau bayansa sai ta ce ka ɗaga ni sama in ɗauko abu na ce maka. Ya ce me za ki ɗauko? Ta ce cikin silin ɗin akwai abin da zan ɗaga ne ya ɗauko. Murtala yana ƙoƙarin ɗaga ta, jikinsa ya hau kyarma, burarsa ta miƙe. Sai ta sako, tana leƙawa sai ta ga burarsa ta turo riga, ta turo wando, kuma rigarsa irin 'yar gajeren rigar nan ne. Sai ta ce Murtala me wannan? Sai ce ke ban san rashin kunya. Ya juya haka zai fita sai ta danna ƙofa ta turo masa ƙirjinsa ta ce wallahi sai na gani, dama Murtala kai ma ɗan iska ne ashe. Ya shiru ya kasa yin magana, ga burarsa a miƙe kuma yana kallon kannonanta, burar sai ƙara rawa take. Kawai Murtala bai san me yake faruwa ba, kawai sai ya ji Hassana ta kama burarsa. Tana kama burarsa ya kasa ƙwacewa. Dama kuma ita ta ƙware a kama buran maza. In dai mutum matashi ne yana wasa da ita, ɗaɗɗaya ne ba ta kama musu bura. Kawai ta riƙe buran. Murtala ya so ya ƙwace sai ya ji ta riƙe gangan. Sai ya ce wallahi in baki sake ni ba ranki zai ɓaci, in baki sake ni ba ranki zai ɓaci. Ta ce ba za a sake kaɗin ba. Nan fa ta nufo shi ta fara
ƙoƙarin saka masa hannu cikin wando. Murtala yana so ya ƙwace amma ina, gaba ɗaya jikinsa ya ɗibi caji. Shi kansa ya san yana son ya ci wannan yarinya amma bai taɓa yi ba, kuma yana duba matsayinsa da nata. Ya ga cewa ba su dace ya neme ta da wannan al'amarin ba. Ai kuwa ta yi sa'a, saboda raunin da ya samu na sha'awarsa da ta miƙe ta kada shi ƙasa. Kawai bai ta zaro buran daga cikin wando. Kun san dama almajirai irin wando ɗin nan mai roba suke sawa. Ta yi ƙoƙari ta fito da bura, ta riƙe bura a hannunta. Kafin ta yi wani abu kuwa sai ga mazidi ya fara bulbulowa daga burarsa. Ya kasa yin magana. Ai kuwa tana kwara riganta, Murtala ya ga durin nan jajawar da shi na ɗan tsakan nan. Kawai sai ta zauna akan buransa. Tana zaunawa akan buran ta fara gogawa a bakin durinta. Murtala ya ji jikinsa gaba ɗaya ya ɗauke kirma. Ya rasa ya zai yi. Ai kawai sai ya ji ta lama buran cikin durinta. Nan fa yarinyar nan ta fara gwaso akan Murtala. Ta fara gwaso akan Murtala. Ta fara gwaso akan Murtala. Can Murtala bai aune ba, kawai sai ya ji mani ya fito masa zurr ya kawo, ya riga ta kawowa. Yana kawowa ko ya cika mata duburi. Tana watsa ruwa na fitowa, tana watsa ruwa na fitowa. Can ita ma ta kawo, tana kawowa ta kwanta a ƙirjinsa. Murtala yana so ya taɓa nono amma yana jin tsoro, saboda yana duba matsayinsa da kuma matsayinta, sannan bai san me zai faru ba. Duri dai kam yau ya riga ya cin farko. Sai ya ji wani kunyanta yake yi, yana ƙoƙarin ya kawar da kai, baya so su haɗa ido shi da ita. Ita kuma sai ƙoƙari take yi su haɗa ido. Ta ce Murtala ka kalle ni mana, ya kasa kallon ta, ya shiru ya kawar da kansa, kuma ga buransa a cikin duri. Ita kuma tana zaune a kansa. Ta ce Murtala da kai nake magana mana, ya kasa yin magana, ya shiru. Jikinsa sai kirma yake yi. Murtala ya ci duri. Ta tashi daga kansa, sannan ta ce in baka tashi mu yi magana ba zan buɗe maka ƙofa ka fita ba. Ya tashi ya maida buran nasa cikin wando, sannan ya tsaya yana kallon gefe ya ce ina jin ki Hajiya. Ta ce ba Hajiya za ka ce min ba, suna na Hassana, ai ka sani ko. Ya ce to ina jin ki Hassana. Ta ce kaga abin da ya faru tsakaninmu, ka iya bakinka. In na ji ka gaya ma wani wallahi sai na maka shari wurin Alhaji, an ci mutuncinka. Ka ji ko? Ya ce mata to buɗe min ƙofa in wuce. Ta ce ka juyo in kuma haɗa ido da kai, yana magana kana kawar da kai gefe. Ya ce wallahi Hassana ba zan iya haɗa ido da ke ba. Jikinsa din na rawa. Kawai ta ƙara zuwa ta rungume shi, jikinsa na kyarma. Kawai ta ƙara sa hannunta cikin wandonsa ta kamo buran ta ce masa wallahi in baka juyo min haɗa ido ba zan bari ka fita ba. Ina juyowa ta ce Murtala ina so kullum ka riƙa ci na. Murtala jikinsa na rawa ya ce me kika ce? Ta ce ina so kullum ka zo ka riƙa cin durina. Ya ce to na ji. Ya haɗi yawu da ƙyar. Ya ce na ji zan zo. Ta ce wallahi in baka zo ba ka san abin da zai faru in na haɗa ka da Alhaji na ce ka ci ni. Ya ce to zai zo. Ta buɗe masa ƙofar ya fita. Ta yi tsalle ta faɗa a kan katifa. Tana jin daɗi, ta duba durinta ta ga yadda ya kace-kace da ruwa. Ta ji wani daɗi a ranta. Ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa, ta fito tsirara tana tafiya, nonon nan suna rawa, ɗoyukan nan suna bitir. Ta tsaya gaban madubi, ta shafa durin nata ta ce kai wannan abin yana wahalar da ni. Kawai sai ta yi feshe jikinta da turare, ta shafa mai, sannan ta sake ɗauka wata doguwar riga ta zauna ta sa, sannan ta zauna ta kunna TV. Da dama ba ta sa wando, ba ta sa rigar nono. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Hassana ce. Mu ji yadda Hassana take ta ɓaran-ɓarama ta ɓata